ji yar magana. lallai karamar magana ta Wai shin mai girma. kun kashina? Lallai mu ba mu san maganar komai Ina ba. kuke mutane na, mata da mazaje na, kanne da iyayena, yayye da abokaina. Kuma so ku ji sa, Umar kuma so ku ji sakona. Mai za ka faɗi mun ko za ka faɗa mu ji yamuwa. Tamara da kiɗan girma, zan yi wa mazan fama. Shatan bai sha nema, haske ga mutane ma. Jigon tafiya hali shi, maganin matsala hali shi. Karbar jama'a sai shi, in zai magana taushi. Baya wannan mu dai mun gaje za mu wuce kaji. Shi ne sanata wali, shi ne sanata wali. Sanata baban gida Husaini, sanata baban gida Husaini. Hankulan kuku bani ya jama'a, na zo na yi nusarwa. Kowa ya tsaya har ku wuce, na zo da kiɗan giwa. Ban zo zarwan cewa sako zan miƙawa. Cigabanmu muke duba, Allah ka da ɗan baiwa. Albishir muka ce goro, idanu muka zanzaro. Kar kai wani karo, gaskiya ita ke doro. Da wata ta haɗe karo, da kunu aka sanyin gero. Yanzu kai muka sauraro. Farko sanata wali, mai san jama'a ne shi. Mai kare gida, ɗan dangi fadama makurar dan shi. Babban sanata ne shi, mai kai mana aike shi. Ya isar da bukatu shi, san bamu da tammakar shi. Tarihi ya nuna ba mai sanata ba kamar dai shi. Wannan maganar ta yi zuciyar mu tana sanyi. Da ya da me yayi fada jama'a su sani yayi. Fannin ilimi sanata wali ya faɗi farko, sai jahilci ya kawo al'umma za ta yi karko. Kudin jamshi ne ya biya wa matasa ba tsaiko. Jama'a ka ɗauko su 600 tun farko. Tallafi da kudin rajista miliyan 10 ya aiko. Makarantu ya gina ajujuwa 12 sannan ko. Local government 12 har da kujeru masu karko. Daga nan sai wanne kuma kare ma dama. Fannin kiwo na lafiya ka faɗa mu jiya nan ma. Fannin kiwo na lafiya da aka yi masa koke ma. Wali sanata ya amsa take yayyo aike ma. Aiki na ido wali shi ya biya ai kyauta ma. Adadin jama'a 647 ba, har da ƙauyuka wali ya aike likitoci ma. Marasa lafiya an duba an ba su magani su ma. Local government 12 sanata yayyo hidima. Da gidan sauro har guda 1000 wali ya raba su ma. Lallai sanata wali ka wuce saken hali. Taro mai cike fili hula ta fi dan kwali. Jirgi na fito mun hau umar kai mu gidan wali. Kafin mu wuce duk ku tsaya da akwai wani zance ma. Sanata baban gida tallafi ya yi wa manoma ma. Motar taki har guda an karaba su ma. Motar taki na shinkafa 4 an karaba su ma. Local government 12 ne aka dinga rabawa ma. 25 kg guda 500 ne ma. Palliatives kyauta shi ne ya raba da kudade ma. Filin wasa stadium wali sanata ne ma. Shi ya sabunta ba magana tamkar a ƙasar waje ma. Ka zaure da gumal sun ci gaba aikin sanata wali. Barzo namijin baba Allahu ya saka ma. Bangare na wuta ne wali yayyo a maza kuma. Ya raba transformomi a mazaɓin shi da dama. Gagarawa town 500 kVA 33 ma. Yan doma silatan karkar 300 kVA. Ga 'yan makaɗa 500 kVA suka samu ma. An raba gardama ya saka sola 56 shi ya zama sida. A mazaɓu 12 an saka fitila. Babu batun duhu ba mu da matsala. Ɓangaren hanya ba matsala sanata ya yi dubawa. Ka zaure sabari ɗan kwashi
gashi mai bararot su ma sun shaidawa, gidan gata firjirot titi sun morewa, garin gwalan digala dirot sanata suka godewa, sanata suka godewa, titi suka morewa, da rawa suka takawa. Mun godewa Allah ya bamu bawon Allah, sanata mai tsoron Allah, mai aikin Allah, mai son bayin Allah, mai kwana sallah, baba ikon Allah ka sha la haula, mai son manzan Allah inuwa gun bayin Allah. Baba ka san aiki, direba ka iya tuki, jirgi ba a yi maka birki, ka ɗauki mazaje doki, ka tafi la sarkin aiki. Allah ya taya ma, hannuwa ya riƙa ma, arziki ya daɗa ma, lafiya ya daɗa ma, Allah ya kare ka, masu so su taɓa ka ko za su yi kaka, su kasa su iske ka, kamshi da turare buɗa ta amare, daji ba a yi maka kyaure, wali da ka zaure. Baba mun gaishe ka, alaja kwananka, da mu da muke ƙaunarka, M Sharif ne naka, ni nake maka waka, sanata baban gida barka, dan Usaini Allah biya ka.